Berta kalaka boss ya mana mai kona can wurin kai kona can gabas da yamma kudu da arewa mai inda ina nan ko ai dan maganin yara don Allah kai jama'a ina maje ko ya university ma ya shekara 100 a duniya zan magani mashi ban shi gaba daya fito ki maje ga hayakin an zo da shi radu Allah ga maganin yaro maje ina yake ne maje ku masu magani an ce ku shigo ciki a to kan kai maje Burjanda. ga suna to su ƙara su kama kar magani Magani kumar magani balbal yabba magani balbal da magani hajiya ina mai wallahi yarinya ce da ni mayu sun sa ta a gaba maganin nan nayi abin ya ci tura don Allah ku taimaka min da magani baki haɗi da sarkin magani ba an zo gidan da zaki warke yau in dai magani ni na maganin shi Allah ya sa an gama in dai zaki biya zaki ga Allah zai sa ma insha Allah kina da kaskon wuta a ɗauko ki a ɗauko aje ɗauko inji to ɗauko ka san wani abu wannan ba matar da kike ka san dai maganin nan ba shi bane kawai abinci zamu ƙarya ce a oga ka fi san abin nan ba gaskiya bane hato dan buhun ubanka ana wannan ne mun ba a yi ƙarya ba ta yara shi nan fa ƙarya ce kuma ka zo kana ka san ƙarya ce ba maganin nan hato kai ba so muke mu ci abinci ba kai ma ka sani kai ma ka san ba idan ma a shi kuɗin ba matsala mai kuɗi ce ba za ta san maganin da zan ba ta ba an gama yi Allah sa ba ta ji ba da a ina matan nan ya birni ce ba ganewa za ta ba alhamdulillah hato garafini ne kawai ai ni so nake ta da yagwa yar hannu ta yi kyan kai wallahi ta yi kai yanzu nake cewa ya gaya miki a tawo da tabariya saboda jajjaga magani kyan kai wallahi ai duk munafurcin da kuke yi ina jin ku a kunne na kamun ku jajjaga magani ni bari in jajjaga